To a hakikanin gaskiya duk wanda yake bibiyan abubuwa ya san cewa 'yan izala sun taimaka ƙwarai da gaske gun karɓuwar wannan tafiya ko wannan manhaji na ƙur'ani zalla a tsakanin al'ummarmu. Duk da cewa babban abin da suke cewa suna yi shine gusar da bid'a da tabbatar da sunna, kamar da yadda sunan yake a ɗaya daga cikin ƙungiyoyinsu, wato izalatul bid'ati wa iqamatus sunna. To amma ba su sani ba hanyar da suke bi gun yin da'awarsu tana taimakawa ƙwarai gun kore mutane daga sunna annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar Hausawa kowa ya sani cewa kafin zuwa wannan ƙungiya al'umma ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata tagomashi da bala'in san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba ta da wani abu wanda take so kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba ta da abin da take girmamawa kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kana so ka ga tashin hankalinsu to a taɓa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ya zama wannan ƙungiyar ta zo ta yi amfani da wasu hadisai, wasu wanda na ƙarya ne, an tabbatar da cewa hadisan ƙarya ne, malamai sun tabbatar, wasu kuma wanda suke yi musu fassara irin fassararsu, wanda suke amfani da su suna nuna mutane cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wata kima irin kimar da al'ummar mu take bashi. Sannan bayan wannan zan kawo misalan irin wannan a gaba insha Allah. Abu na biyu, al'ummar mu ko malaman mu a da suna da manhajin da suke bi gun koyar da al'umma. Wannan manhajin shine manhajin bawa fiqhu muhimmanci fiye da karatun hadisi, wanda dalilin su shine shi fiqhu malamai ne suka zauna suka karanci Qur'ani, suka karanci hadisan, sai suka tattara fahimtar da suka yi a Qur'ani da hadisi, sai suka yi istinbadin ahkam wanda za su yi daidai da al'umma gaba ɗaya. Wato ahkam wanda suka danganci sallah, wanda suka danganci zakka, wanda suka danganci hajji, wanda suka danganci azumi, wanda suka danganci haƙoƙi kamar misali rabon gado da sauran abubuwan da dukkan al'umma suna buƙatar su, abin da ya danganci tsarki. So sai suka tattare wannan a cikin littattafan fiqhun, sai zamo malaman mu sun ɗauko sun ɗora mu akai suna koya mana, saboda sun san cewa a cikin hadisai akwai hadisin da idan mutum bai yi zurfi a ilimi ba baya buƙatar sa, kuma idan mutum ya mutu bai san wannan hadisin ba babu abin da zai ragu da shi. Sai zamo kawai sun yi tarkizi akan waɗannan ba dan wai ba su iya hadisai ba, a'a sun iya hadisan kuma suna koyar da khassawa na ɗalibansu. Kuma duk hadisan da suke da iskalin nan wanda idan ammawa suka ji kai tsaye suke karyata su, suna da hanyar da suke yin bayani wadda za ka fahimci me ake nufi. Amma ƙungiyar nan tana zuwa kawai sai ta ce duk a daina karanta wancan fiqh, a dawo karatun hadisi. Za ka samu mutum bai san farillan sallah ba, bai san farillan alwala ba, amma kuma yana ɗaukan Bukhari yana tafiya wani majalisi na wani malamin su ana karanta mai Bukhari, yana ɗaukan Muslim yana tafiya wani majalisi na malamin su ana karanta mai Muslim, ko baki bai sani ba. A wannan karatun zai ji an ce misali mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam za su tafi inda baya tamannin iyayensa shi su je, in an yi magana zai ce ai a hadisi ya ji, da sauran irin abubuwa wanda kowa ya san su. To sai zamo duk ta dalilin wannan manhajin da suka kawo sabo na karantarwa, duk sai suka rikita al'ummar mu, suka ɗimauta su, ya zama mutum yana karanta babban littafi amma bai iya ƙarami ba, mutum yana karanta wasu abubuwa na rigima amma bai iya abin da ya zama farilla a kansa ba, abin da yake farilla na ainihin sa ma bai sani ba. Sannan idan ka duba za ka ga a da'awar tasu wanda suke amfani da ita gun sai sun rage kima annabi sallallahu alaihi wasallam, sun nuna wa jama'a cewa san annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wata kima sosai. Suna amfani da wasu hadisai wanda wasu na ƙarya ne, wasu kuma ba su fahimce su daidai ba, suna rushe ayoyin Qur'ani. Kamar misali hadisin mahaifan annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya sani cewa wannan hadisin na ƙarya ne, malamai sun faɗa, saboda hadisin ya ci karo da ayoyi na Alƙur'ani. Daga cikin ayoyin akwai ayar wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan, mu ba mai musu azaba bane ba har sai mun turo manzo. Kowa ya sani cewa mahaifan annabi sallallahu alaihi wasallam masu girma alaihi assalam ba a turo musu manzo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda mahaifinsa ya wafati yana ciki ba a haife shi ba sallallahu alaihi wasallam. Sanda mahaifiyarsa ta yi wafati bai kai shekara 10 ba sallallahu alaihi wasallam.
tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da annabi Isa wajen shekara ɗaruruwa ne. To wane ne annabinsu da aka aiko musu? To amma kawai sai aka samu wani hadisi wanda aka tabbatar cewa na ƙarya ne, ya ce suna wani gu wanda kowa baya fatan shi iyayensa su je, ko da ba mutanen kirki ba ne ba. Sai aka ce an kai iyayen annabi wannan gun, sai aka rike waɗannan hadisan duk da gashi a fili fa sun saba da alƙur'ani. Aka ce dole a yi aiki da su, kuma dole ne a biya wa ammawa, kuma dole ne a faɗa. In baka faɗa ba ma a ji haushinka. To ta yaya mutane inda a riƙe ƙur'ani zalla ta zo ba za su riƙe alƙur'anin ba? Sannan a cikin alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa duk irin laifin da kai mai, idan har ka zo mai da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shige ma gaba a gunsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai yafi. Wala annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Allah ya ce da a ce su bayi yayin da suka zalunci kansu da kowane irin zunubi za su zo gunka ya Rasulullah, za su nemi gafara Allah, sannan za ka shige musu gaba ka nema musu gafara Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse ya ce za su samu Allah mai karɓar tubansu mai musu rahama. Amma kawai sai wani hadisi wanda kwata-kwata bai ci karo da wannan ayar ba, sai suka yi amfani da shi suka ce ba za a yi tawassuli da annabi ba. Duk da wannan ayar fa tana nuna cewa a yi tawassuli da annabi ne a fili, tana nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana da alfarma a gun Allah subhanahu wa ta'ala da zai shige gaba Allah subhanahu wa ta'ala ya yi abu. Amma sai suka ce kwata-kwata ba za a yi tawassuli ba, saboda hadisi ya zo wanda dogon hadisi ne, dukkan ɗaliban ilimi sun san shi, wanda a ciki dai ake tabbatar da cewa ana yin tawassuli da ayyuka. Sai ya zamo sun riƙe hadisin duk da cewa fa ba shi da alaka da cewa ka ai tawassuli da annabi, sai suka ce sun riƙe shi ai ba a tawassuli da komai sai aikin fa da Allah subhanahu wataala ya nuna mana a cikin alkur'ani cewa ko da aikinka sayyidina Abubakar da sayyidina ya kai na sayyidina Abubakar da sayyidina Umar, wanda su ne sahabbai, su ne mafi girma a cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko da aikinka ya kai nasu, Allah ya ce zai rusa shi saboda ɗaga murya sama da murya annabi Muhammadu. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce ya ku wanda kai imani daga yau kar ku ƙara ɗaga murya sama da murya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar ku dinga bayyana faɗi gare shi kamar yadda shashin ku yake bayyana wa shashi. Kamar tambaya aka Allah me zai faru, sai ya ce aikin ku ne zai ɓaci ba ku sani ba. Wannan ayat ta sauka akan sayyidina Abubakar da sayyidina Umar. Irin aikin sayyidina Abubakar da sayyidina Umar, Allah subhanahu wata'ala ya ce zai rushe shi saboda ɗaga murya sama da murya annabi Muhammadu. Amma yanzu kawai sai mutum ya zo ya ce ma ka yi tawassuli da aikinka da baka da tabbas din cewa fa ya karbu, ka yi tawassuli da aikinka amma kar kai tawassuli da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da suka ga cewa duk gashi nan a hadisan ya tabbata cewa annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi tawassulin, sahabbai sun yi tawassuli, sai suka kawo wata sabuwar shubha, sai suka ce ai zaka iya tawassuli da annabi amma in yana raye, bayan yayi wafati ba za ka yi tawassuli da shi ba, ba za ka yi tawassuli da shi ba, bayan ayatan bata nuna cewa fa idan annabi ya wafati a daina tawassuli da shi ba. To ya mutane ba za su yarda da wannan sabuwar fikirar da ta zo ba? Sannan a cikin alkur'ani in muka duba zamu ga Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai alfarma ne a gunsa. Ko azaba Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa ba zai yi ba in har akwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma. Allah ya ce wa yasqalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i yawitina bi azabin alim. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Allah subhanahu wataala ya ce ya Rasulullah ka ambaci yayin da suka ce idan wannan abin gaskiya ne daga gare ka kai mana ruwan duwatsu ko ka zo mana da azaba mai radadi ba za mu yadda ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ba mai musu azaba bane muddin kana cikin su ya Rasulullah, in dai akwai ka to ba zan yi azaba ba. Allah subhanahu wataala ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam yana da alfarma. Allah ya ce wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba mai musu azaba bane muddin suna istighfari. Amma kawai yanzu sai mutum ya zo ya ce ma kakka nemi taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ba zai iya taimakon ka ba. Sai mutum ya zo ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam wal iyazu billah, magana mai girma, annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai amfanar da kai ba. Da sauran irin waɗannan miyagun maganganu da suke faɗa. Bayan gashi anan Allah subhanahu wataala ya nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana da amfani saboda shi ba zai yi azaba ba. Da annabawa Allah subhanahu wataala yi wa al'ummatan su azaba ne suna nan akan idan su, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya ce in annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan ba zai yi azaba ba. Amma sai a ce
ba a neman taimakonsa. Annabi sallallahu kansa ma wal iyazu billahi ba zai abin da suke faɗa ba amfani mai kama da haka, da maganganu masu nauyi da suke faɗa. Allah subhanahu wataala a cikin alkur'ani ya haɗe damirinsa da damirin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A larabci akwai tasniya, mutum biyu za a haɗe su a yi musu tasniya, wato za a raba su kenan ya zamo an samu tasniya. Amma Allah subhanahu wataala sai ya haɗe damirinsa da na annabi Muhammadu, ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, ahaqqu an yurduhu, Allahu wa rasuluhu. In ni da kai ne mu biyu sai a ce an yurduhu ma, amma sai Allah subhanahu wataala ya ce an yurduhu. Amma yanzu sai ka samu wani da sunan tauhidi yana iya kokarinsa sai ya ga ya raba Allah da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya fikirar yan Qur'aniyun ba za ta dinga karbuwa ba? A cikin alkur'ani Allah ya bamu labarin cewa sahabbai suna cewa hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Amma yanzu kawai sai aka samu wasu suna cewa in ka tashi zaka yi addu'a ka cire sunan annabi Muhammadu, ka ce hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi kawai. Yaya mutane ba za su yarda da fikirar Qur'aniyun ba?